Barka da warhaka mai sauraro kuma sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda a muke tafe muku da wannan ƙunshin faifan bidiyo da kuma yacce wannan lamari ya kasance bisa wannan rahoto da ke tafe muku a cikin wannan tasha tamu nan ba da jimawa ba. Inda a yanzu mai sauraro muke so ka tuna baya dangane da abubuwan da suka faru a dangane da wannan rahoto. Ga dai yacce wannan lamari ya kasance kuma mai sauraro ku biyo mu a sannu. Amma kafin nan idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Kamar dai yacce kowa ya sani, Sheikh Abdul-Jabbar Nasir Kabara shahararren malamin addinin Islama da ke nan jihar Kano, wanda a baya aka tuhume shi dangane da wani rawar baki da ya yi, inda ya suɓata baki kuma ya faɗi wata magana a kan addinin Musulunci, wanda garin gyara ake ganin zai ruguza ne. A don haka ne kotun alƙalai wato na malamai suka tuhume shi dangane da wannan laifi, haɗi da har ma ake neman hujjoji ƙwarara waɗanda za su bayyana dalilin da zai sa a ɗaure wannan malami dangane da wannan furuci da ya yi a gun wani lecture nashi, inda ake zargin ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad SAW. Ba za mu yi farin ciki ba domin kuwa ɗan uwa musulmi ne ya yi irin wannan suɓatar baki. To mai sauraro ka biyo mu a sannu ga dai yacce lamarin ya kasance, inda a tun baya aka tattauna muƙabala a kan wannan malami tare da shi a cikin kotu, inda ya bayyana hujjojinsa ƙwarara, ita ma kotun malamai ta bayyana nata hujjojin a kan dalilin da take tuhumar wannan malami a kan ɓarakar da ake tunanin ya yi dangane da addinin Islama. To a yanzu dai wannan faifan bidiyon namu yana tafe maka ne da yacce wannan turka-turka ta warware da kuma mafitar da aka samu a ƙarshe dangane da hukuncin wannan malami. Dai ku biyo mu a sannu kuma mai sauraro kar dai a manta da subscribe and like, domin hakan ne kaɗai zai baka damar ƙara kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Kafin mu shiga da bidiyon ɗungurungum, za mu baka damar turo saƙonƙunanku bisa wannan tasha tamu mai albarka domin jin ra'ayinku da kuma faɗin albarkacin bakinku a kan wannan lamari da kuma irin faɗin tsokacinku da dai sauran al'amarin da ya kamata al'umma su furta dangane da wannan rahoto. A kan tuhumar da ake wa wannan malami ne da kuma yaɗa cece-kucen da ake yi a social media da kuma cikin al'umma gabaki ɗaya, inda ake bayyana cewa an ɗaure shi a prison da dai sauran al'amarin da ya kamata ganin al'umma ganin cewa an aikata wannan malami. To in ma gaskiya ne, a baya-bayan can dai mun samu jin labarin cewa an tattauna da shi a inda har ma bayyana cewar sai an siya mai wani hadisi inda zai bayyana hujjarsa a kan wannan batu da ya ambata a wannan lecture nashi inda ake tuhumarsa. A inda kuma gwamnati ta ba shi damar cewa ya nemi wani littafi domin tsayar da hujjojinsa a kan wannan kafin a tsaye da ranar hukunci. Kun ga kenan wancan mutum da ake cewa an yanke mai hukunci tabbas ba za a ce mai gaskiya ba, domin kuwa har yanzu tsomayensa ake yi domin ya bayyana hujjojinsa a kan wannan furuci da ya yi. To dai mai sauraro kuma aka ci gaba da biyo mu a sannu bisa wannan tasha tamu mai albarka, za mu ci gaba da kawo maka wannan rahoto nan ba da jimawa ba insha Allahu. Kai dai kar ka manta da subscribe and like domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu, inda muke baka damar turo da saƙonka, tsokacinka da kuma faɗin albarkacin bakinka a kan wannan lamari.